Ku biyo ni in nuna muku yanda ake haɗa haɗaɗɗen hawinmu na gargajiya na asali na 'yan Maiduguri. Hawi da ya amsa sunansa Hawi. Da farko dai za ki jiƙa itacenki na Hawi amma ki tabbata hawinki bayi da datti, bayi da ƙasa, bayi da dutse. Sai ki jiƙa shi da ruwan lafintanki mai daɗi, mai ƙamshi da kuma oil naki na Sandal mai kyau, mai daɗi, mai ɗan tsada. In baki da mai tsadan ki yi amfani da na daidai. Sai ki jiƙa shi na tsawon sati 2 har sai ya shanye ruwan lafintan da oil ɗin. Sai ki cire ki daddaka ki kakkarya in ya yi miki dogo. Ni dai gaskiya bana son dogon Hawi, ina daka nawa. Sai ki kawo siganki ki sa a wuta ki soya shi. Na nuna muku videos kala-kala yanda ake soya turaren wuta. Bana son in yi delaying wannan recipe shi yasa ban nuna a wannan video. So in kun soya sai ki saukar da shi ki bar shi ya ɗan wuce sai ki zuba a kwanonki mai ɗan faɗi. Sai ki kawo kayan haɗinki kamar su Sandal, su Farche, su Irik, su Lubban, su Jawi da duk abubuwan kamshin da ake sa a cikin turaren wuta sai ki zuba ki haɗa. So ga shi nan dai na ce muku wannan hawinmu na gargajiya ne na asali na 'yan Maiduguri shi yasa nake saka wannan Sandal Rose Surati. Wannan Sandal Rose Surati yana da kamshi sosai, za ki iya ki saka a humra. Wannan kuma Rubat hoob oil kenan mai kyau mai ƙamshi. To in baki da Sandal Rose na Surati za ki iya ki amfani da Sandal Rose wanda ake saidawa na singa kenan. Za mu kuma amfani da turarukanmu na gargajiya kamar su Kafin, su Alkalin goma. In baki da Kafin da su Alkalin goma akwai su Abarai daɗi, Salamu alaikum, kowa na so, Garambasa, akwai su Alhaji Abdullahi, akwai su 20 fragrance, akwai su kala-kala a kasuwa za ki iya ki amfani da shi. Gaskiya bana Hawi ba Mirzyan. Mirzyan shine unique scent ɗin da nake son a Hawina. In kina Hawi kuma kina sa wasu scent za ki iya ki saka. Amma ni gaskiya Mirzyan ya fi kwanta min a rai in na sa shi a Hawi Turaren Wuta. So wa'annan oils ɗin ana iya samun su a kasuwa amma in kuna so muna saidawa ku mana DM za mu tura muku duk inda kuke a faɗin duniyan nan insha Allahu. Wannan kuma turarenmu na Ehsas arabiya yana da kamshi mai daɗi, mai kwantar da zuciya, mai daɗewa kuma a kaya. Wannan kuma Mukhallat Badar Surati. In baki da kuɗin siya duka gwangwanin kamar ni sai ki siya haka. Sashi ɗaya ya ishe ki zai biya miki buƙatanki. Ba sai kin siya duka gwangwanin gabaki ɗaya tunda dai ba lallai za ki amfani da duka tunda kina sa different fragrance a kowane turaren wuta. So kun gani dai bayan na haɗa Sandal da su Farche da su Irik da su Lubban da Jawi na bar shi na sati ɗaya sai na ajiye shi sun kama jikin itacen sosai. Sai ki kawo oils naki sai ki zuba. Za ki iya ki zuba oils naki immediately bayan kin zuba su Sandal ɗinki da su Farche da su Jawi da su Lubban za ki iya ki bari. Barin ma yana da kyau, saka shin ma yana da kyau. So duk wanda kike so ki yi za ki iya ki yi. So kun ga hawinmu ya ji kayan haɗi, ya ji powder sosai, ya ji abubuwan da ya kamata. Abubuwan nan da ake saka a turaren wuta ba wai don kwalliya ba ne, dukkansu suna da amfani a cikin turaren wuta. Za ku ga mutane suna yin turaren wuta wani ana skipping wani abu wani ba a skipping. Kowa da yanda yake son turaren wutan shi. Lubban ɗin nan da kuke gani shi ma magani ne. Jawi ma yana da amfanin shi a cikin turaren wuta da kuma perfume making. Farche magani ne kuma Farche ma yana da amfanin shi, yana da sirrin shi, yana da komai shi dai. So in kun gani ana saka ko ana barin kowa da dalilin shi dai. Amma in kuna son turarenku ya fita ya yi kamshi, ya yi daɗi kuma ya ba ku abin da kuke so, ya kwantar muku da zuciya, so ku zuba wa'innan abubuwan da ake zuba a cikin turaren wuta. So kafinmu da Alkalin gomanmu ba za mu sa da yawa ba, kaɗan ya ishe mu. Ba a cika shi. Akwai mutanen da suna zuba gaba ɗaya roban, to ya danganta dai da yawan turaren wutan
turaren wutan mu bayi da yawa shi yasa zamu sa kaɗan, ɗigawa kawai zamu yi kaɗan. In zaki auna kuma mil 3 ya ishe ki, mil 3 na kafin, mil 3 na alkalin goman ya ishe ki. In baki da kafin da alkalin goman zaki iya ki sa a ba rai daɗi, zaki iya ki sa kowa na so, zaki iya ki sa salamu alaikum. Gaskiya bana son salamu alaikum da kowa na so shi yasa bara ku taɓa ganin ina amfani da su a videos ɗina in ba dai anyi requesting in saka ba. So da farko na sa alkalin goma, yanzu kuma na sa kafin. Bayan na sa alkalin goma da kafin zan juya shi ne yanda ko ina zai kama kamshin kafin mu da alkalin goma. Kafin mu da alkalin goma a wannan turaren wutan su ne za su ɗan bashi wani traditional scent na gargajiya, scent na asali, scent na ƴan Maiduguri, scent namu na kakanni, scent da yake kama jiki, scent da yake kama kaya da ɗaki. To su ne za su bamu wa'innan scents ɗin. Bayan haka in kin gama zuba su kafin ki da alkalin goman ki da su a ba rai daɗi da sauransu, za ki kawo oils naki kamar na Nasim sai ki zuba. Da farko za ki sa na Nasim, za ki sa na Almaz, za ki sa na Surati. In kin sa mai ƙarfin ma da farko yana da kyau, amma kun san a turare akwai base note, akwai middle note, akwai kuma top note. So ya danganta dai da yanda kuke son ku saka. So bayan mun saka sai na kawo hand glove ɗina tunda zan saka oils. Gaskiya na fi son amfani da hand glove yanzu in zan yi turaren wuta, tun na san amfanin hand gloves a turaren wuta sai na ga kai abun ma ya fi min in yi amfani da hand gloves. So da farko na sa bayan na zuba su kafin na da alkalin goma, na kawo Sandal rose ɗina na zuba. Sandal rose ɗin ma ba da yawa za ki saka ba, in kina son ki sa na singa za ki iya ki saka. Na Suratin yana da ƙarfi ne sosai shi yasa nake son shi sosai, kuma yana sa turaren dai yana ba turaren wani special scent. Wannan secret na mama na ne, dukka turaren ta sai ta sa Sandal rose. Yana ƙamshi ne kuma zai baki wani irin unique scent da baki taɓa ji ba a wani waje, like so unique and so long lasting. So zamu saka Sandal rose namu, yana bani wahalan zubawa amma haka za mu zuba Sandal rose ɗin. So bayan mun zuba Sandal rose za mu kawo oil namu Rubat hoob kenan, za mu zuba shi. Shi ɗin ba da yawa ne za mu zuba ba, za mu zuba 50 mils kawai. Hawin ku za ku iya ku sa mai oils da yawa yanda zai na lilo, amma ku tabbata oils masu ƙamshi sosai. Wasu suna son yin Hawi da oils ƙanana, amma gaskiya Hawi in ya ji oils masu tsada ya shanye oils ɗin, Hawi guda ɗaya, sanda ɗaya ko in ce just one chips ya ishe ku, ku ƙona gaba ɗayan ɗakin in dai yana da ƙamshi. Amma wasu sai su cika turaren maiko mara kyau wanda bayi da kyau, sai ya zama turaren ba ƙamshi, ko kuma in an sa yana bada wani ƙamshin da ba daɗi. Shi yasa mutane kuma wasu kuma sai su ce wallahi suna siyan Hawi baya musu daɗi. So bayan mun kawo mukallas badar za mu kawo oil namu kuma na Kalimat, za mu zuba shi a cikin oils ɗin. To bayan mun zuba za mu kawo sarkin ƙamshi. In kuna da sarkin ƙamshi za ku iya ku saka, in ba ku da shi za ku iya ku skipping. Na sa sarkin ƙamshi rosewood, sai na saka hand glove ɗina tunda zan juya turare. Na juya turaren nan sosai yanda kuke ganin wannan turaren nan, to dukka wannan oils ɗin in sha Allah in mun rufe shi zai shiga jikin itacen ya sa turaren yayi ƙamshi sosai. Amma kuma ba immediately za mu saida ba, because bayan an haɗa wannan turaren yana da kyau dai a ajiye shi ya ɗan yi sati 2 a ajiye yana sumuwa, oils ɗin su zo su haɗu su bada wani unique scent. So haka ake so. So bayan mun jujjuya za mu zuba a roban da za mu yi storing. Za ki yi storing turaren ki a cikin roban da yake da murfi mai kyau, very airtight, ko kuma ki nema kwalba. In baki da kwalba sai ki nema plastic roba ki rufe, amma ki tabbata kin rufe bakin da sellotape ki yi sealing.
kuma ki tabbata baya under direct sunlight. Ki ɓoye a ko drawer ko ƙarƙashin gado. I hope kun ji daɗin wannan video. In kun ji daɗi dan Allah ku mun comment, dan Allah ku mun comment. Ku yi liking, ku yi sharing video nan, kada ku manta ku yi subscribe, ku nuna min love da so da ƙauna. Ku yi subscribe, sai na gan ku a wani episode. Bye.